zan sha yafi malamai suka ce yafi da ki ce wa namiji ai dama ka san bana so me yasa zaka siyo ba zan sha ba. Wannan abu na daya. Abu na biyu malamai suka ce fa inal mar'a tastaghribu min ar-rajul asabiyatun wa adamu taqdim wa ihtimamihi minhu. Duk lokacin da mata Allah ya yi da wani abu, duk lokacin da namiji ya siyo abu, mace tana son tambayan namiji nawa ka siyo. Shi kuma namiji duk duniya na da gaskiya abin da ya tsana wajen mace ya siyo abu ki tambaye shi nawa ya siya. Idan ya siyo abu sai ki ce an me? An cuce ka. Wannan tambaya guda biyun malamai suka ce namiji baya so. Ku ji, idan ya siyo abu kada ki tambaye shi nawa ya siyo. Idan ma an cuce shi kuɗinsa ne, idan ma ba a cuce shi ma kuɗinsa ne, haka ne? Idan ya ga dama ya gaya miki, malamai suka ce kada ki yadda kuma ki ce an cuce shi. Ko kuna ganewa kuwa? Shi yasa suka ce idan namiji ya siyo abu babu ruwanki, ba sai kin tambaye shi nawa ka siyo ba, ba layinki bane. Idan ya gaya miki nawa ya siyo kada ki yadda ki ce an cuce shi. Idan kina so ki taimaka masa ki bari ba ran da ya siyo abin ba, suka ce wata rana ko washe gari ko jibi ko wata ran yayi gaji yana cewa zai ƙara siyo, sai ki ce wannan abin fa kuɗin da aka siyan maka ba haka yake ba fa. Kada ki yadda ki ce an cuce shi. Shi namiji idan ya ji mace matar shi ta ce an cuce shi, kallon ta maida shi wawa yake yi. Kuma wawan ne mana? Namiji ba a hannun mace ba wawa ne wallahi. Allah da gaske. Da haka kada ki yadda ki ce an cuce shi. Ki ce masa wannan abun fa ina ga an siyar maka kuɗin da ba haka ba. Ai an cuce shi ne kenan ba, amma kalmar an cuce shi baya so. Wannan abu na 6. Abu na 7 suka ce namiji mace tana sararrashi, haka ne? Haka ne ba? Mace tana sararrashi. Yanzu idan mace mijinta ya shigo gida da yamma ko zai fita da safe sai ta ga ya jawo ta haka, matar shi ta aure, ya sa ta a jikin kirjinsa, ta kwanta a kirjinsa, yana mata abu kaman yara za ta yi bacci, yana mata haka. Ya za ka ake yaro zai bacci ba? Da Allah me za ta ji a ranta? Daɗi ba? To shi namiji kada ya zo ya shirya zai fita kasuwa, ki jawo shi. Namiji baya so. Suka ce al'adafatul hanan, adafa da hananiya. Adafa da hananiya miji al'adafatul hanan, ja a jiki da nuna so da rarrashi. Suka ce mace kalan wanda take so daban, namiji kalan wanda yake so daban. Mace an kamata haka za ta ce ka mata gata. Shi namiji malamai suka ce idan kina so ki kama shi, a ga kalmomin da ake amfani da su. Idan yazo zai fita ko in ya ja ki jiki ko kuma bai ja ki jiki ba, in kina so ki nuna masa cewa kina tausaya mai, kina ƙaunarsa, sai ki ce masa anta kabirun fi aini. Sai ce gaskiya baban wani, kawai Allah madaukin sarki ya sa ina matuƙar ganin kimar ka idona. Wallahi Allah ne ya san irin yadda nake ganin darajar ka. Allah ne ya san yadda nake ƙaunar ka. Allah ne ya san yadda nake son ka. Da zai yi da yau ina da kuɗi ba? Ƙarya zaki fa. Wallahi ƙarya zaki. Sai ki ce da yau ina da kuɗi ba? Wallahi da na kayi wankan nan ka sa hula, wallahi da yau ina da kuɗi ba inda zaka je ka. Kawai zama min zaka ya ɗaki in dinga ta kallon ka yau in mana cefanen gidan nan. Zai yadda amma shi ya zauna? Ba zai yadda ba. To wannan kalmar da kika faɗa mai na cewa da yau kina da kuɗi, da ki zaki yi cefanen gidan nan, kawai ya zauna ki ta kallon sa. Wallahi wawa sai ya fita ta tunanin ki azu. Sai kiga ya dawo gida karfe 4. Me ya faru? Ce kawai na kulle shago na taho ne. Kai dan a caban na kwace mashin a kansu saboda sun samu mata masu wayo. Yana jin mashin din balas, daga ya cire balas bai samu kudin cefane ba, bai samu kudin komai ba, sai ya zo